wannan shine a cikin roba zuma karo da kuma man zaitun mimman yana kiwo a fahimci yadda shi alani cikin da ya kamata ya amfani da shi irin wannan yana da kauri kuma anan sai a fara bare ita gaba ruwan kuma sai da mana cewa yawan ƴaƴan ta haura biyar ko da dai basu yi ba su kai goma ba zai yi idan sun ka haura biyar kuma danya ake amfani da ita wani sai an yi a hankali ana so a bare ɓawon abin nan dai zama dai wannan zuma ɗin da yake cikin roba ɗin an haɗa shi dai kamar yadda nake faɗa sai an haɗa shi da ƙaro da man zogale yawa da zuma ɗin kafin a zo wannan matakin daban-daban yadda ake ɓare gabaro dole mutum sai ya kula ba a buƙatar ɓawanta ya shiga ana so iya ƴaƴan ciki amma ɗanya wadda yake da danƙon ruwan a jiki shi ake sawa wannan shine sirrin matsi da ake cewa vargin again yana yi sosai yana matsi wacce ko da wadda ta aiko ne da kuna amfani da wannan ba ta da matsala wajen matsi ba domin na matsi a kan mabarci ana ni'ima ba sannan domin sa mutum ina fara yi shi wannan iya wannan ya isa sai ya zama cewa samun miski din shi miski din ya zama dai irin koda ba irin wannan kwalbar ba to ya zama dai iya da kauri sosai wanda ba wanda yake ruwa-ruwa sosai yana da kauri wanda don ka zubo shi ma ba zai tafi ba to sai ka sa abun lakutowar shi kuma wannan abun goge kunne kirin ki lakuto da shi ko da lakutowa ɗaya ne tunda iya da kauri jirgin ne da yake to ya yi sa a ciki sai a gaure ya shi don sai an ajiye shi ya daɗe don aƙalla ana so ya kai sa'o'i 12 wuni kenan wani guda zai yi a ji a haka sai ya jika sosai kafin ki cire yayan gabaruwa ɗin to haka muke yi masa kafin bayan kin jira sa'o'i 12 ya jika sosai sai ki ɗauko za ki ga ya jike shi wannan ruwan da yake cikin roba ɗin ya zama ya yi danko sosai mana ƙarfin miski shi gaba ruwan sai ki cire shi a hankali yadda za ki bar wani guntu a ciki ba ya zama dai kin tsame duka ƴaƴan da yake cikin gaba ruwa ɗin ko ƴaƴan da yake cikin zuma ɗin wannan shi ne ake iya da kyau ma in za a yi shi ana yin sakamun saduwa ne ba wai ya yi tsirin ko da budurwa ne za ta iya yi ne kafin aurenta wanda sati biyu tana yi a hankali wurin zai rika haɗewa wannan rai da yake amfani da shi kika sa shi abin goji ya yi kullum ɗin sau biyu ne ma in kika sa ya yi ne sakamai misali kamar haka don zaki
kyau shafa ka kina yi shi kenan magana.